insu da jinni, masanin abin da yake a cikin sirrin zukata ko da yaushe. Allah gare ka nake da kaskantar da kaina, ya Allah ka tsare ni sharrin mai sharri idan ya kulla ko da yaushe. Ayyukan gaɓoɓin nan da kake na jikinka duk zuciya ke yi, da uwa uba furcinka na baki da ke fita bisa kan harshe, da abubuwa na gani da kake su ne idanunka na fiska, ka haɗa da kunnayenka na ji duka dai zuciyar ka tushe. Zuciya kaɗai in ta saitu komai yana iya daidaita, indai ta ɓaci ma'azalla komai anan duk zai rushe. Salama nake wa a gare ku duk masu yi mini saurara, ku biyo ni za ku ji yadda aka yi zubin adashin aka kwashe. Wai duniya makaranta ce aka ce in ji mai fasaha, Murtala Sadauki gani ciki ina karatun ko da yaushe. A cikin karatu na yi gamo da masu nuna mini soyayya, da akwai magauta na a ciki komai idan na yi su kushe. Kan ai ruwa ake shuka ko sai an ruwa ake shuka, suka ce da ni wannan tambaya da ka samsam ba ta da tushe. Ko da yaushe in na yi tambaya si dariya wai a gare ni, balle karatu da rubutu in na yi anan take su kushe. Haka rayuwar ƙauye ita ma da akwai wuya, inda na tuna aiki na rani da damuna duka na sani aiko da yaushe. Da kan kasa wannan da ake a can cikin kogon rami, kuma ga masai in ta cika ni za a sa can ciki na kwashe. Ka hada da kai taki gona a cikin mangala kan jakin nan, da ruwa idan har yayi ƙasa a cikin rijiya ni zan yashe. Kan ai daren ku akai kwandi, ranar gini ku ake zane, yau gashi dai sama ta yi sama sai dai a ɗarin ka hasashe. Shakwar mini ya gugan karfe, Murtala Sadauki na gode wa Allah dai ya gari bamban, haka ne batun in ji Bahaushe. Karfin kada a iya ruwa ne, kuma duk iyaka karfinsa in ya fito ruwa ya zama nama abinci da bakalashe. Ita gaskiya ko guda ɗaya ce kowa anan gun ya santa, wanda duk ya faɗo kan samani na tabbata ya saki reshe. Gari na banza wai aka ce a farau-farau duk zai kare, tubali na toka ba shi gini ko an yi mato zai rushe. Wanda duk ya san hanyar nema hakika yana tare da samu, yau da gobe sai ikon Allah, haka ne batun in ji Bahaushe. Komai tsawo na dare
aka ce an san gari dai zai waye, ai gobe daɗi na da ita saurin zuwa in ji bahaushe. Abinda za ka faɗa ka tsaya a cikin zuciya kai masa saiti, wanda ya yi barin zance kunga to barin kunu waye zai kwashe. Duk abinda babu wanka na ce karkaje ciki kai ka tsalandan, inda duk ruwa ya yi ambaliya hanyarsa ce to aka toshe. Baki abin magana mu guje wa zancen da ba shi da alfanu, bayani kadai ke mai dauka cikin kube in ji bahaushe. Adabi na Hausa abin fari, a ciki akwai ilmantarwa kana akwai faɗakarwa, duk a cikin kalamai na bahaushe. A ciki akwai tarihin rayuwa ta kaɗan da na sun kaya, ƙauye da birni ku ji wasa fara girki in ji bahaushe. Allah ka kara salati miliyan sau dubu, wanda ba kai ne zuwa ga manzo na, wanda baya barin zance bisa harshe, wanda ke faɗa dalla-dalla a bakinsa baya har gido, babu tuntuɓan harshe inda yana bayani ba kureshe. Alai Allah har ashabu duk na rike su abin koyi, dan suna cikin yardar Allah aikin su waye zai kushe. Duk abin da zami ko mu bari a gare su ne za mu jona, wanda duk ya ce a'a watakil zuciyar tasa aka toshe. Murtala Sadauki sai wataran duk masu yi mini saurari.